ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu da muke magana daren asabar ne wanda ya daidai da daren 22 ga watan ramadan hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1430 wadda ta daidai da 11 ga watan Septemba shekara ta 2009. wannan shine kasar na 12 daga cikin jeren giyar karatuttuka na tafsirin alkur'ani mai girma wanda ainihin muka sawa alkur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. idan jama'ar musulmi ba su manta ba har yanzu ba mu gushe ba muna ainihin wato cikin fassarar wannan babbar sura daga cikin manya-manyan surori waɗanda ke ɗauke da ma'anoni masu ɗimbin yawa a cikin alkur'ani, ita ce suratul fatiha. a jiya mun kwana a ƙarƙashin fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wadda wannan ainihin wato aya take tabbatar da maksudin da yasa Allah maɗaukakin sarki ya halicci bayi, wanda shine maksudin da yasa ya saukar da alƙur'ani, wato a bauta mishi idan kuma bukata ta kama ka a roƙi kowa sai dai a roƙe shi, tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. babban malami al-imam hafiz ibn kathir ad-dimashqi yake cewa a ƙarƙashin ayar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in sai yace wa fi hadha dalilun ala anna awwal sura khabarun min Allah ta'ala bi-thana'i ala nafsihi al-karima bi jamili sifatihi al-husna. ita suratul fatiha ta kasu kashi biyu. kashi na farko ta ɗauko yabo ne ga ainihin siffofin Allah maɗaukakin sarki masu girma, wa irshadun li'ibadihi bi an yuthnu alaihi bidhalika, kuma Allah yake nuna wa bayi akan cewa waɗannan siffofi su ne siffofin da ake yabon Allah maɗaukakin sarki da su. wali hadha, dan haka la tasihhu salatu man lam yaqul dhalika wa huwa qadirun alaihi. duk wanda ya iya karatun fatiha matukar yayi sallah bai karanta fatiha ba, sallar shi bata inganta ba. kama ja'a fi sahihaini an ubadata bin samit qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. hadisi ya zo cikin sahihul bukhari da muslim, annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam wanda duk bai karanta fatiha ba shi da sallah, saboda ita ainihin wato suratul fatiha rabinta na dauke da ainihin cikakken yabo ne wanda Allah ya tarbiyantar da mu akan duk sanda za mu yabe shi ire-iren waɗannan kalmomin za mu yi amfani da su. wa fi sahihi muslim, hadisin da ya zo cikin sahihu muslim kuwa min hadithil ala ibn abdurrahman maula al-huraqa an abihi an abi huraira an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu Allah ta'ala qasamtu as-salata baini wa baina abdi nisfain fa nisfuha li wa nisfuha li abdi. hadisin abu huraira cikin sahihu muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yace Allah yace na raba ainihin sallah tsakanina da bawana. abin da yake nufi da sallah a nan ita ce fatiha, saboda muhimmancin karatun suratul fatiha a cikin sallah. kaji ita kanta suratul fatiha aka kira ta da cewa sallah, don a nuna cewa ɗungurungun sallar idan babu fatiha babu ita. Allah yake cewa na raba ainihin suratul fatiha tsakanina da bawana kashi biyu, rabi nawa rabi kuma na bawana. wali abdi ma sa'ala, sai Allah maɗaukakin sarki ya gyara mana yanayi, ya kwantar mana da hankali akan cewa duk abin da bawana ya roƙe ni to zan bashi. jama'a, wannan matukar karamci ne na Allah maɗaukakin sarki ya fito ƙarara a bisa harshen manzon shi sallallahu alaihi wasallama ya ce wali abdi ma sa'ala, abin duk da bawana ya roƙe ni zan bashi. idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin qala Allahu hamadani abdi. idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin sai Allah ya ce bawa na ya yabe ni. wa idza qala ar-rahmanir rahim, idan ya ce ar-rahmanir rahim qala Allah sai Allah ya ce athna alayya abdi. bawa na ya ainihin yabo gare ni, ya zuguguta ni. fa idza qala maliki yawmiddin, idan bawa ya karanta maliki yawmiddin qala Allah sai Allah madaukakin sarki ya ce majjadani abdi, bawana ya kambama ni, ya girmama ni. wa idza qala,
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Idan bawa ya ce kai kadai muke bautawa, wurinka kadai muke neman taimako, qala sai Allah madaukakin sarki ya ce hadha baini wa baina abdi, wannan tsakanina da bawana ne. Ma'ana farkon surar gaba ɗaya yabo ne bawa yake ga Allah, amma ita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu sai ta zama inda aka yi rabo daidai wa daida. Iyyaka na'budu, bawa ya danganta ibada zuwa ga Allah, wa iyyaka nasta'inu, wurinka muke neman taimako, to wannan kuma bawa ya kawo ainihin bukatar shi zuwa ga Allah. To anan wannan ya ladabtar da mu da irin ainihin principle, wato irin tsarin da Qur'ani yake nuna maka wajen yabo, wajen addu'a. Idan za ka yi addu'a karka zo ka durƙusa kawai ka ce Allah a bani kaza, a'a, wa qaddimu li anfusikum, ka gabatar da wani abu. Kamar yadda za ka ga maroƙi ya zo gidan ranka ya daɗewa ne, sai a kira sunan uwar mai gidan, a kira sunan uban, a kira sunan uwar gida, a kira sunan ɗan auta, a kira sunan amarya, a kira sunan wance da wance, duk waɗanda aka san in an yabe su mai gida zai ji daɗi bayan an yi mishi nashi yaban. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ka'idar ita ce hatta a wurin Allah maɗaukakin sarki, wanda yake ya fi kowa kuma baya buƙatar kirarin kowa, amma sai dan ya bautar da kai. Idan ka zo abu na farko ana so ka yabi Allah, ka kambama Allah, ka wasa Allah. Don haka sai malamai suka ce babban sirrin da zai ɗauke maka haka kawai shine ka karanta alƙur'ani. Idan ka zo kana da addu'a, kar ka je garin kame-kame ka je kuma ka lalubo abin da ya fi ƙarfinka. Ka zauna ka karanta alƙur'ani in kana da addu'a da za ka yi. To kamar yadda ranka ya daɗewa ne da yallaɓaiwa ne yake ji da amarya da uwar gida da babban ɗa da ɗan auta, to shi kuma duk gaba ɗaya ƙaunar Allah ta gama tattaruwa a cikin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda yake da bukata a wurin Allah to ya karanta alƙur'ani, ya yi salati ga annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ya aika da bukatar shi. Babu road block, babu wani abu da zai tare ta. Ya gama buɗe ƙofa gaba ɗaya don ya yabi mai abin, sannan ya yaba ya ainihin sa albarka ga wanda mai abin ya fi so, shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dukkan halitta jama'a da za mu taru gefe guda gaba ɗaya, manzon Allah ya koma gefe guda shi kaɗai, Allah ya fi son shi fiye da dukkanmu, da annabawa da manzanni da mala'iku da aljanu da salihai da waliyai da hujufai, duk a taru gefe guda. Manzan Allah shi kadai ya fi mu daraja gaba daya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fil akhirati wal ula. To wannan ainihin shine sirrin da ake gaya maka na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kaga lokacin da bawa zai fara gabatar da bukatar shi, sai da ya tabbatar da cewa Allah kai kadai muke bautawa, dan haka wurinka kadai muke neman taimako. To sai Allah ya ce wali abdi ma sa'ala, abin duk da bawa na ya roƙe ni zan bashi. Wannan ya yi daidai da hadisin nuzul, hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim da Ahmad da Tirmidhi da Abu Dauda suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen dare in ya rage 1/3 na dare, kamar yanzu ka ce karfe 2:30 na dare na Najeriya ko karfe 2:20, Allah maɗaukakin sarki yana sauka daga saman 7 zuwa sama ta 1, ya ce wa zai bauta mini in karbi ibadar, wane ne yake da bukata ya roƙe ni in biya mishi. Kaga ta yi daidai da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, wa zai bauta mini in karba, wa ike da roƙo. Dukkan matsalar da kake da ita ka tattara ta, ka yi bacci da wuri. Dare na tahowa ƙarshe kamar karfe 1 na dare, to kanu qalilan min al-laili ma yahja'una, bayan Allah dama baccin da suke kaɗan ne. Wa bil ashari hum yastaghfiruna, idan ka ga lokacin ya kusa sai ka tashi ka yi alwala, ka fara salloli, kana karatun ƙur'ani, kana salati, to sai ka gabatar da bukatunka. Malaman tafsiri suka ce sadda annabi Yaqub Allah ya dawo da 'ya'yan shi gaɗe da duk wannan kwamala da ta faru, suka wahalar da shi, suka batar da Yusuf, suka yi kaza, da suka ce qalu ya abana astaghfir lana dhunubana inna kunna khati'ina, baba ka yafe mana mun yi laifi, ka yafe mu, kai mana aikin gafara. Sai ce saufa astaghfiru lakum rabbi, zan roƙan muku ubangiji na, amma ku saurara akwai ɗan sauran lokaci. Malamai suka ce ya jinkirta abin ne sai da asuba ta kusa,
sai ya wuce gaba ya zauna, sai ce kowa ya daga hannu. Da ya daga hannu yana addu'a suna amin, yana addu'a suna amin, shine Allah ya gafarta musu gaba ɗaya kafin alfijir ya fito. Aka ce ba don haka ba gaba ɗaya gidan da ya watse kenan in ban da ɓangaren Yusuf, saboda a ce tun da ubanka ya haife ka wahalar da shi kake har ya tsufa ya yi kukan da ido zai kusa tsiyayewa, ba yadda rayuwarka za ta yi albarka. Aka ce amma wannan addu'ar da ya musu ta dare ɗaya, da ya dubi lokacin da ya dace da addu'ar, sannan daga cikin hikimar addu'a jama'a, ba wai taruwa za a yi duk taron nan a ce an ramawa ne yi mana addu'a, an ramawa ne yi mana addu'a, duk sai ku galabaita. Mutum ɗaya ya addu'a saura su yi amin, za mu zo mu tattauna da wanda ya addu'a da wanda ya amin a wurin Allah duk ɗaya ne. Saboda haka babu bukatar sai alarama number 1 ya ba da tashi, an rama na 3 ya bayar, an rama na 4 ya bayar, har a gaji. Ba abin da ake kenan an je daurin aure ba, ce a karama kallawa a cika mana da addu'a, an ce a cika da addu'a sai kuma wani sanci kuma ya taso, to ya sake budewa kenan. Mutum ɗaya ya yi addu'a saura su ce amin, addu'a ta yi. Gashi wali abdi ma sa'ala, duk abin da bawa na ya roke ni. Yanzu dan Allah jama'a, muna da waɗannan nasoshin muke da matsala? Manzan Allah sallallahu alaihi sallama, ku ji fa, ya ce Allah yake sakowa ƙarshen dare, ko manzan Allah ya faɗa mana daidai lokacin. Kuma kana da matsala, kana jiran wai gari ya waye ka tafi kasuwa? Ka buɗe ƙofar kasuwa tukuna kafin gari ya waye, sannan gari ya waye ka tafi kasuwa, ka ga yadda za ka ga fatahi. Sannan kar ku manta, akwai hadisi sahihi cikin hadisin sahihu Muslim, shi ma hadisul qudusi ne, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da a ce bayi tun daga na farko har na ƙarshe za su taru a dandali guda, kowa ya ta karkare faɗi buƙatar shi, Allah zai biya wa kowa buƙata ba tare da wannan ya rage Allah da komai ba. Don haka jama'a, ya zo cikin hadisin Ahmad da Abu Dauda, annabi ya ce addu'a'u huwal ibada. Kar ka zauna baka addu'a, dan da yawancin mutane sun kuskure ba sa addu'a jama'a, sannan ba sa neman addu'a daga bayin Allah da ake fatan alheri gare su, wanda wannan ya dace da sunna. Sahabbai sukan zo su samu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, manzan Allah ayi min addu'a. Wallahi shi yasa sakwata suna bani sha'awa, duk inda ba sakwace ya ga wanda yake fatan alheri gare shi sai ya ce Allah gafarta malam ayi min addu'a. Wannan asali sunna ce jama'a, wadda da yawanci mutane sun yi sakaci game da ita. Sayyidina Umar, manzan Allah ya gaya mai cewa akwai wani mutum sunan shi Uwais ibn Amir al-Qarni, wanda di ya haɗu da shi cikinku ya sa ya mishi addu'a, Allah na karɓan addu'a shi saboda yana da tsananin biyayya ga mahaifiyar shi. Ran nan ku Sayyidina Umar ya tafi ziyarar mulki ƙasar ainihin Yaman, ai cikinku akwai ƙabilar Qaran, suka ce gamu. Wane ne Uwais? Ya ce gani. Da ka yi cutar albaras ka warke, yanzu saura dan wuri guda kaza. Ya ce eh. Ya ce manzo Allah ya ce kai mutumin kirki ne, kai min addu'a. Nan da na ya daga hannu yawa Sayyidina Umar addu'a, sai Sayyidina Umar ya ce to bar a rubuta maka allocation kuma ka je gurin gwamna ka karbi alheri ko. Sai ya kwashe da gudu, sai gudu sai gudu, ba ruwan shi da allocation, shi dai ba ma ya so a gane shi. Abinda nake so nuna mana jama'a, ka rinka yi wa kanka addu'a, ka rinka wa matanka da 'ya'yanka addu'a, sannan in ka ga salihin da kake sa ran alheri tattare da shi, ka sa yi maka addu'a. Wannan sunna ce, ya kamata mutane kar ku yi sakaci game da wannan. Wurin 'yan tsubbu muka hana ku zuwa da bokaye, amma malaman sunna da salihan bayin Allah suna nan birjik a cikin gari. Ka iya shawo kwana ka ga wata tsohuwa, sai ka sa ran wannan matan mutuniyar kirki ce, sai ka je ka ce baba yi min addu'a. Za ta ce to ni ba malama ba ce, a'a, ta faɗi duk abin da za ta faɗa. Salahiyar nagarta Allah yake nufi. In ta buɗe baki yanzu haka ta tofa maka addu'a, sai ka ji wata ran an ce kai ne sarkin garinku, ko kai ne dagacin garinku, ko kai ne babban alhajin birnin garinku, ko kuma ka zama kaza kaza. Ina fata an gane. Gashi ne yace wali abdi ma sa'ala, duk abin da bawa na ya nema zai samu. Fa idza qala, idan bawa yace ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu miƙaƙƙiyar hanya, siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai wa ni'ima, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, banda hanyar waɗanda kai fushi da su, banda hanyar batattu. Qala, sai Allah yace hadha li abdi,
waɗannan duk addu'o'i ne bawa na yayi wali abdi ma sa'ala, abin da bawa na ya roƙe ni zai samu. To yanzu nan jama'a ku duba, so nawa musulmi yake karanta fatiha a wuni? Aƙalla so 17 a sallolin nan na farilla. In ya ƙara da na filfili kuma Allah kaɗai ya san iyakarsu. Kullum kana addu'a, kana communicating, kana magana da Allah kai tsaye, so 17 Allah yana baka jawabi, yaushe za ka lalace? Idan ka ga matsala ta same ka, to ka binciki zuciyarka kuma, domin al'amarin Allah kuma ba baki ba ne kadai. Mai yiwa in zuciyarka akwai tsatsa ko akwai guba, to waɗannan kalmomin ba za su yi albarka ba tsakaninka da Allah. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a kun ji, don haka wannan ainihin wato aya tana daga cikin ayoyi mafiya ƙarfi a cikin ainihin suratul fatiha. Allah ya taimaka. Sannan sai kuma ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu hanyar da take miƙaƙƙiya. Dangane da karatun wannan wuri, mafi yawancin malaman kira'a suna karantawa ne da sadun, amma an samu ƙillatun kalila, 'yan kaɗan daga cikin malamai suna karantawa da sinun, kuma daidai ne, domin wajihi ne, fuska ce daga cikin fusakun karatu, kuma ya tabbata a wurin larabawa. Akwai masu cewa sirata, akwai masu cewa sirata. Akwai wani taro da muka taɓa yi dangane da harshen hausa da irin yadda wasu harsuna suke abin nan, sai aka kawo wata mas'ala cewa su shehu usmanu dan fodiyo in suka zo rubuta hausa sai su sa sadun, amma a yanzu kuma in aka zo rubuta hausa sai a ga an sa sinun. Yaya kenan? Sai na ce ai fulatanci ne ya tasiri a bakinsu, don haka dan fodiyo in ya zo rubuta hausa sai ya sa hausa bisad, hausa biladu hausa. Yanzu ku hausawa suna rubutawa kamar su Dr. Abubakar wane ne, sai ga suna sa hausa da sinun. To duk ba wadda za ka ce kuskure, daidai ne. Kenan yanzu a hausawa akwai bahaushe, akwai mutahawwisi. Yanzu dukkan ire-iren mu mutahawwisai ne. Shine asalinka ba bahaushe ba ne, an haife ka cikin bahaushe, ka girma cikin hausawa, ka yi kaza, ka zama assimilated kenan. Ko kun fahimta jama'a? Don haka za a rinka samun wasu kalmomin ana samun bambanci tsakanin yadda za ka furta su tsakaninka da 'yan asalin yaran. Shi yasa ko ga ko a larabawa akwai al'arabu al'ariba, akwai al-musta'ariba. Al'ariba su ne suwa asalin mutanen Yaman, Jurhum, waɗannan da suka zo suka zauna da mata annabi Ibrahim. Ismail fa da shi da zurriyar shi musta'aribai ne. Larabci ne ya juye su, in ba haka ba yaren kan'an suke yi, kan'anawa ne. Don haka za ka ga hatta a larabawa sai ga akwai wanda yake fitar da damirul fasli, sai ce ana ji'itu ko ji'itu ana. Dalili ne akan cewa asalin shi ba balarabe ba ne, don in bai fito da magana ƙara-ƙara ba sai ga ba ta daidai ba. Haka za ka samu a cikin mu hausawa, yanzu sai ka ji mutum ya ce nazo, wannan gangariyan asalin bahaushe ne, nazo. Amma tafi ka je ka samu danginmu mutanen Bauchi, musamman mutanen garin Ningi, sai ka ji ya ce nazo ni, ka zo ka, sai ya fitar da damirin nan hankalin shi zai kwanta. Ka zo ka, ta zo ta. To me ya kai shi ya fitar da wannan? Saboda asali ba hausawa ba ne, suna da wani yare, hausa ta zo ta mamaye su. Mutanen Ningi ku yi mana aikin gafara, bayani ne ya kama, ina fata an gane. Kamar Caribbeans a cikin turawa, sai ka ji ya ce Muhammad he has come. Tun da ya ce Muhammad babu bukata ya kawo pronoun, ya kamata ya bar shi Muhammad has come, sai ya ce Muhammad he has come. Me yasa? Saboda asali ba bature ba ne, in bai fitar da damirul fasli din nan ba, pronoun, hankalin shi ba zai kwanta ba. Ko kun fahimci wannan da kyau? To irin wannan ya faru a cikin harshe, malamai suka ce babu komai insha Allah. Don haka daidai ne ka karanta da sirata, daidai ne kuma ka karanta da sirata. To sa'an nan akwai wata ƙira'a don ka gane ƙur'ani mu'ujiza ce, ita kuma wadda take cuɗanya sadun da zayun, sai ce ziratal ladhina an'amta alaihim. Zirata, zai ba zi karara ba kuma si karara ba, sai a ainihin mazzaja su, a cuɗanya su kamar yadda in ka cuɗanya zuma da ruwa, sai ka ji ɗanɗanon ruwa, ka ji kuma ɗanɗanon siga, ko ka ji kuma ɗanɗanon zuma. Hakanan ana so a ji ɗanɗanon sadun da kuma zayun. Ziratal ladhina an'amta alaihim. Sai dai malamai suka ce ka lura,
idan ba ka kware da kira'a kaza ba kakka rinka cudawa, dan in kana cuda karshen ta kuma al'amarin sai zo ya bada wata ma'ana wadda ba ita ce ake so ba. To wannan hanya da muke neman Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu zuwa gare ta, ita as-siratal mustaqim, malamai sun sha bamban dangane da fassara ta. Wasu suka ce abin da ake nufi da as-siratal mustaqim kitabullahi, wato kullum kana roƙon Allah, ya Allah ka shiryar da ni zuwa ga abin da yake a littafinka. Wasu kuma suka ce abin da ake nufi da siratal mustaqim, suka ce ainihin wato huwa hablullahil matin, igiyar Allah dinnan wannan mai kwari, wa huwa dhikrul hakim, ita ce ainihin wato ambato mai hikima, huwa siratul mustaqim, wannan ita ce siratul mustaqim, tare da cewa wannan ya zo a cikin hadisi ne da'ifi daga sayyidina Ali ainihin marfu'an wa mawqufan, amma dai wannan yana bayyana ra'ayin wasu malamai ne. Wasu malaman kuma suka ce ai abin da ake nufi da as-siratul mustaqim shine ainihin musulunci. To amma bari mu ji wani hadisi wanda zai ƙara fito mana da ma'anar siratul mustaqim daga al-Imam Ahmad ibn Hanbali ya ruwaito shi anin Nawas ibn Sim'an an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama kala. Jama'a kowa ya natsi ya ji wannan hadisin mun taba karanta shi so daya a muciya a cikin sharhin 40 hadith, sai da kowa ya kadu, saboda wannan hadisi ya bayyana hakikanin me ake nufi da siratul mustaqim, to kuma yana tare da wani sako mai karfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce daraballahu masalan siratan mustaqima, ga misalin da Allah ya buga game da menene siratul mustaqim, wa ala jambatay sirat suwaran fihima abwabun mufattaha, aka ce hanya ce ga ta nan miƙaƙƙiya guda ɗaya, misali ne Allah ya dan ka gane ta. To ita wannan hanyar kuma a gefanta sai ya zama akwai danni guda biyu, wato hanya ce ga ta nan doguwa, amma gefenta kuma gefe da gefe sai aka yi mata wani danni guda biyu ko wata katanga guda biyu, amma ita wannan katanga guda biyu sai aka yi ta da ƙofofi ko ina, ƙofa ko ina ga ƙofa nan, sannan wa alal abwabi suturun murkha, ga kuma labule nan duk an sassaki labule a jikin waɗannan ƙofofi. wa ala sirati da'in yaqulu ya ayyuhan nas udkhulu sirata jami'an, a tsakiyar wannan hanya ga wani mai shela yana cewa jama'a gaba ɗayan ku dawo kan wannan hanya mai kakkiya, wala ta'wiju, kar ku karkace. Wada, akwai kuma wani mai kira yad'u min jawfi sirat, shi kuma yana can ta cikin ainihin wato wannan can cikin hanyar, ba a kan hanyar ba, daga cikin hanyar yana ainihin kira shi kuma a taho cikin wannan hanya. fa'iza arada insanu an yaftaha shay'an min tilkal abwabi, idan wani mai wucewa ya so ya karkace ya buɗe wata ƙofa daga cikin ƙofofin can, ƙala, sai wannan mai kira da ke kan ainihin hanya ko wanda ke cikin hanya ya ce wai hak, kai canka, la taftahu, karka buɗe, fa innaka in taftahu talijhu, idan ka buɗe shi to za ka ainihin shiga. Menene wannan misalin yake nufi? Wato titi ne gashi nan ɗoɗar, amma a titin gefen dama sai aka bi aka yi katanga ko danni, sai aka farfasa aka yi ƙofofi kuma sai aka saki labule. Me yake nufi? Waɗannan ƙofofi dama da hagu su ne saɓon Allah, zina, luwaɗi, shan giya. Kana cikin tafiya sai kai kamar za ka faɗa, za ka shiga zina, za ka shiga shan giya, za ka yi sata, za ka yi kaza. Wannan mai kira na tsakiyar hanya yana cewa kar ka buɗe, in ka buɗe za ka faɗa. Sai annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce fasiratu al-islamu, siratullahi al-mustaqim dinnan da ake kwatantawa to shine al-islamu. Ashe kenan kullum kake cewa ihdina siratal mustaqim, me kake cewa? Allah ka shiryar da mu ga musulunci. Ta iya yiwa ka ce a'a, yo kuma ba musulunci nake yi ba, a'a, musulunci kamar numfashi ne, kana buƙatar koyaushe kana jaddada shaƙashi. Ina fata an gane. Don haka a musulunci babu gado, na gaji musulunci, kakana musulmi ne, babana musulmi ne, amma ni ban yi musulunci ba, babu musulunci a nan. Lallai ne kullum kana buƙatar ka sabunta addu'a akan Allah ya barka akan addinin musulunci. Mu koma cikin alkur'ani kafin mu tafi ainihin ƙarashen wannan hadisi, mu ji menene annabawan Allah manya-manya suka roƙi Allah. Ku ɗauko annabi Yaqub, lokacin da ya tattara 'ya'yan shi yana dab da zai rasu, sai Allah ya ce am kuntum shuhada a idh hadara yaqub al-maut
Allah yake magana da sahabbai da mu da duk wanda zai karanta Qur'ani har duniya ta tashi, cewa lokacin da mutuwa ta halarto wa annabi Yaqub ya tattara 'ya'yan shi ya nemi musu wasiya, yana bincika su irin addini da abubuwan da za su bi. Kuna nan zaune ne? Amsa ita ce ba ma zaune. Allah ne ba mu labari. Me Allah ya ce? iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Annabi Yaqub ya ce wa 'ya'yan shi, ina mutu me za ku bautawa? qalu na'budu ilahak wa ilaha aba'ik ibrahima wa isma'ila wa ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Suka ce ai in ka mutu za mu yi addinin iyayenka da kakanninka ne, za mu bautawa Allah da suka bautawa shine Allah guda ɗaya, kuma mu musulmi ne. Kun ga wannan yana tabbatar da me? Annabi Yaquba babban burin shi shine 'ya'yan shi su zauna akan musulunci kuma su mutu akan musulunci. Sannan ka ɗauko ɗaya daga cikin 'ya'yan annabi Yaqub da ya zo rasuwa shine Yusuf. Me ce? Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta wali fi ad-dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Ku ji addu'a annabi Yusuf. Ya Allah, ka bani mulki, na gode, ka ilmantar da ni ilimin fassarar mafarki. Ka duba sai da dukkan addinai suka yi shaida annabi Yusuf a wannan. Yahudawa sun yadda, Kiristoci sun yadda, Joseph the Dreamer mai fassarar mafarki, musulmi gashi a cikin alkur'ani annabi Yusuf yana cewa ka sanar da ni ilimin fassarar mafarki. To yanzu duk waɗannan mukamai na menene? Na duniya ne. Za a tafi lahira, nan ne dindindin ko? Sai ce to tawaffani musliman, arzikin da nake so kai mini ka ɗauki raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, ka haɗa ni da bayan Allah na gari ranar alkiyama. Jama'a kun ji wannan ita ce wasiyar mutanen kirki. Ko ka taɓa tunanin menene makomar aƙidar 'ya'yanka bayan baka? Wane shiri kake yi 'ya'yanka su wanzu akan musulunci bayan baka? Wane shiri kake 'ya'yanka bayan sun wanzu akan musuluncin su kansu su yi burin 'ya'yansu su wanzu akan musulunci? Kun san cewa sil'atullahil ghaliya, hajar Allah mafi daraja da Allah ya bamu ita ce musulunci jama'a. Shine ra'asul mal, shine capital, shine jali. Don haka annabi ya ce ra'asul amri al-islam. Musulunci shine tushen al'amari, shine tsororuwa al'amari. Kun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fassiratu al-islam, hanya din ita ce musulunci. Wasuwarani hududullahi, waɗannan katangu guda biyu su kuma iyakoki ne na Allah. Wal abwabul mufattaha maharimullahi, ƙofofin nan waɗanda suke abu buɗe an saki labule, dokoki, abubuwan da Allah ya haramta, zina da shan giya da sauransu. Wa zalika da'i ala ra'asis sirat, wannan da ke kira a tsakiyar hanya cewa a zo tsakiyar hanya, a zo tsakiyar hanya, kitabullahi, littafin Allah. Kun ji sirrin da ya sa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Idan kuka yi riko da igiyar Allah shine littafin Allah, ba za ku rarrabu ba. Idan kuka ce kun yi riko da littafin Allah duk da haka kuka dawo kuna karo, to ba littafin Allah ba ne, fassarar ku ce kuka rike. Kowa rike fassarar shi ne, amma sai da'awa cewa littafin Allah ya rike. Wadda'i min fawqi sirat wa'izullahi fi qalbi kulli muslimin, wannan da ke kira kuma wanda ke tsakiyar hanya, wanda ke cikin hanyar nan, to wani mai wa'azi ne Allah ya aje a zuciyar kowane musulmi. Ina za ka gane haka? Kana nan a musulmi, kana buɗe baki za ka yi ƙarya sai ka ji gabanka ya faɗi. To wannan faɗuwar gaban wa'izullahi fi qalbi kulli muslimin, duk abin da ka zo za ka yi ba daidai ba sai ka ji gabanka ya faɗi. Wannan faɗuwar gaba mai wa'azin Allah ne da Allah ya aje maka a cikin zuciyarka. Idan ba musulmi ba wanda yake da wannan. Jama'a kun fahimci fa'idar da ke cikin wannan hadisi? Tana tunasashe ka duk abin da ka zo za ka aikata, ka ji gabanka ya faɗi, to ka koma ma'anar wancan hadisi da ya zo cikin sunan Tirmidhi, al-ithmu ma haka fi nafsika wa karihta an yattali alaihi nas. Kana jin gabanka ya faɗa akan abu, kai marmaza ka rabu da shi. Allahumma sai in
kana da raunin imani. Nan kuma ya kamata a lura, idan kana da raunin imani duk sanda ka zo za ka yi aikin alheri sai shaidan ya buga kirjinka, kar ka sake ka aikata don kada imaninka ya dumama. Allah ya kiyaye. Malam yake cewa wa kullu hadhihi al-aqwalu sahiha, duk waɗannan fassarori da malamai suka yi, wasu suka ce siratul mustaqim qur'ani, wasu suka ce siratul mustaqim musulunci, wasu suka ce kaza. Malam yace wa hiya mutalazima, dukkan su suna da alaka da juna. Zaka raba musulunci da qur'ani ne? Zaka raba musulunci da biyayyar manzon Allah ne? Ba za ka raba su ba. Dan haka dukkan su ma'ana ɗaya ce. Wannan na daga cikin abin da malaman ilimin tafsiri suka kira ikhtilafu at-tanawwu. Fassara ce ta malamai ta saba, amma duk tana bayuwa zuwa ga abu ɗaya ne. Sai yake cewa fa inna man ittaba annabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama, domin wanda yake bin annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama waqtada bil ladaini min ba'dihi abi bakr wa umar faqad ittaba al haqqa. Ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya bi abubakar da umar bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wannan mutum ya bi gaskiya. Wa man ittaba al haqqa faqad ittaba al islama, wanda ya bi gaskiya ko ya bi musulunci. Wa man ittaba al islama faqad ittaba al qur'ana, wanda ya bi al qur'ani kuwa, wanda ya bi musulunci ya bi al qur'ani. Wa huwa kitabullahi, shine littafin Allah. Wa habluhul matin, littafin Allah shine igiya Allah mai kwari. Wa siratuhul mustaqim, kuma ita ce hanya Allah mai kakkiya. Dan haka malam yace fa kulluha sahihatun, waɗannan fassarorin dukkan su daidai ne. Yusaddiqu ba'daha ba'da, sashin su na gaskata sashi. Walillahi alhamdu. Al-imam ibn kathirin yace kai mun gode wa Allah. Wato wannan shine abin da ake nufi da fassara ko sabanin malamai da za ta zama rahama, amma ba saɓani na karo ba. Ma'ana malamai ne su haɗu sai su yi fassara, dukkan kowa in ya tashi fassarar sai dubi wani ɓangare ne na abin wanda zai fito da sharhin da kai ɗalibi in ka haɗa sai ka ga ka samu cikakkiyar ma'ana. To wannan irin saɓani ne mahmud, abin yabawa ne, domin ba saɓani ne na tabad na karo ba, saɓani ne na me, na ƙara fito da abu ƙarara. Taguwa ce baka sai aka ɗaga ta, sai aka ce wane me za ka ce game da taguwan nan? Sai ce wannan taguwa baka ce. Sai aka ce mun ji abin da ka ce. Wannan kuma me za ka ce? Ce wannan taguwa doguwa ce. Aka ce madalla zauna. Wannan me za ka ce? Ce taguwan nan tana da tsada. Wani kuma me za ka ce? Ce wannan taguwa sabuwa ce. Duk waɗannan bayanai da ake ƙara fito da bayani suke akan taguwar ko? To kaga kai in ka haɗa sai ka samu cikakken bayani dangane da taguwar. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. To wannan kenan jama'a. Bayan wannan sai kuma Allah maɗaukakin sarki yake cewa ainihin wato siratal ladhina an'amta alaihim. Anan yana kwatanta mana hanyar da kake roƙon Allah ya ɗora ka akanta. Hanyar suwa? Hanyar waɗanda kai wa ni'ima. Hanyar waɗanda kai wa ni'ima. Suwa ne Allah ya wa ni'ima? Mu koma cikin wata aya mu ji inda Allah zai fassara. Allah ya ce ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. كنت فسر ونن أينهم صراط الذين أنعمت عليهم. الله كدورا ما أكن هنير ودن دكي ونئما سوانيني ودن دكي ونئما. الله يجي wanda di yake yin biyayya ga Allah da manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ire-iren waɗannan bayan Allah ranar alkiyama suna tare da waɗanda Allah ya wa ni'ima daga cikin annabawa irin su annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaji ashe da kake cewa Allah ka ɗora mu a hanyar waɗanda kai wa ni'ima, kana fatan ne ka kasance hanyar da annabi Nuhu da Shu'aibu da Ibrahim da Musa da Muhammad da duk sauran annabawa suka bi. Wasu siddiƙina da siddiƙai kamar wa? Kamar Maryam, kamar Abubakar ne Siddiq, kamar Aisha as-Siddiqa. Wasu shuhada da shahidai irin suwa? Irin su Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman. Hadisi ya zo sahihi a cikin sahihul Bukhari. Manzan Allah ya samu wani falalan dutse wata ran sai ya hau kai, sai ainihin Abubakar ya zo ya zauna gefe, Sayyidina Umar ya zo ya zauna, Uthmanu ma ya zo ya zauna. Can sai dutse ya tangadi haka, sai manzan Allah ya buga ya ce kai ka natsu. Kaji manzan Allah kenan sallallahu alaihi wa sallam. Manzan Allah yana magana da dutse.
kuma ba wanda zai ce wannan ba mu'ujiza ba ce. Shehinka yanzu yana fara magana da dutse sai mu kai shi jakan magori ko ya fara tabuwa ne. Manzo Allah ya ce dutse ka natsu, ya ce annabi ne yake kanka da siddiqi da shahidai guda biyu. Sayyidina Umar shahidi ne, yana Madina kullum yake addu'a Allah ka bani shahada, kuma shahadar ta zama a cikin garin Madina annabinka. Sai sahabbai suka kasa fahimta, yaƙi zai zo Madina ne? To ina Sayyidina Umar? Yana nan cikin masallaci aka zo aka dirbuɗa mishi wuƙa. Sai ya zama wannan ya fassara shahadar da annabi ya mishi albushir da ita. Sayyidina Uthman fa a cikin gidan shi aka zo aka yi mishi yankan rago. Waɗannan bayan Allah suka tabbata cewa shahidai ne, to ba su kaɗai ba. Sayyidina Ali shi ma shahidi yayi, dan shi ma wani zindiki aka samu ya ainihin datse kanshi. Sayyidina Husaini shi ma ainihin shahidi ne, shahada yayi. Mus'ab ibn Umair, Hamza, Ja'far ibn Abi Talibin, duk waɗannan menene shuhada'u ne. Kana roƙon Allah ya tashe ka tare da su a ranar alkiyama. Sannan wasalihina da bayan Allah na gari, ire-iren waɗannan mutane su Uwais ibn Amir al-Qarani, irin su Sa'id ibn al-Musayyib, da duk wani salihin bawa daga cikin bayan Allah. Allah da kanshi bai karashe magana ba sai da ya jinjina waɗannan mutanen, ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa, madalla da irin waɗannan a ce su ne abokan zamanka. A ce ka je Abuja ka zauna da shugaban ƙasa, da mataimakin shugaban ƙasa, da ministan Abuja, da ministan kuɗi, da ministan kaza, sai ga ka a tsakiyarsu sai aka ɗauki hoto. Ta nake wannan hoton za ka aje shi ne na musamman? Da yadda aka je ana musun waye kai sai ka ce ku duba. Ba sai ka yi bayani ba, ku dube. Wasu samari ne na same su suna musu wata rana a Makka. Wani yaro ne dan Makka ya zo ashe sai ya je ya zauna tare da mai martaba sarkin abin nan ina ne Tsafe. Aka ɗauke su hoto. Shine sai je yana ba abokan shi labari, ya ce ya zauna da sarki a Najeriya an ɗauke su hoto. Aka ce gafara nan ƙarya kake, kai ɗin ka isa. Sai gani na zo wuciya sai suka ce alhamdulillahi, dan Allah an dubi hoton nan, wannan sarki ne a Najeriya. Na ce kwarai da gaske. Sai suka ce Allahu akbar. Sai aka doka wata kasaitacciyar kabbara. Ma'ana darajar ka hatta kai a Najeriya ka zauna da sarki a ɗauke ku hoto? To dan Allah ka ji darajar ka ta kai ka zauna a aljanna da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da Abubakar ne Siddiq, da Umar, da Aliyu, da Sayyidina Husaini, da Aisha, da ai ka samu daraja jama'a. Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa. To amma da yake abun falala Allah ce, ba karfi bane, ba gado bane, sai Allah ya ce zalikal fadlu min Allah, wannan kuma falala ce daga Allah. Wa kafa billahi alima, Allah ya isa ya kai ya zama ainihin sanin wanda ya cancanta ya ba falalar shi. Idan kaga Allah madaukakin sarki ya maka falala, abinda ake so sai kai tawali'u dangane da wannan falala din. Kar ka dauka cewa ai wannan ai dole ne ni kamar ni ai a'a, kawai wannan falala ce ta Allah. In ba haka ba duk abin da kake tunani wasu suna nan sun fi ka, amma Allah bai kai su darajar su haɗu da waɗannan ba. Don haka jama'a da muke cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim, kun ji muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya zaunar da mu ne a aljanna tare da ainihin manya-manyan bayin Allah. To ƙarashin aya shine me? Ghairil maghdubi, ba waɗanda kai fushi da su ba, rigiji gabji. Kun ji inda Allah maɗaukakin sarki ya haɗo positive sannan sai kuma ya haɗo negative, ya haɗo manya-manyan bayin Allah sai kuma ya haɗo shedanu cikin halitta Allah gaba ɗaya, su ne al-maghdubu alaihim, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya fushi da su. Su wane ne? Malamai sun yi fassarori da yawa, amma fassara mafi inganci ita ce wadda ta zo a cikin hadisi sahihi. Annabi da kanshi ya ce al-maghdubu alaihim su ne Yahudawa, ad-dallina kuma su ne Nasara. To sai malamai suka ce a nan ana nufin Yahudawa a ƙabilance? A'a, ana nufin duk wanda asalin biyayya addini ya ɗau ɗabi'a irin ta Yahudawa. To mecece ɗabi'ar Yahudawa game da addini? Na ɗaya, taurin kai, zalika bima asau wa kanu ya'taduna. 'Yan ta'adda ne, suna da taurin kai, suna da sabo. Duk mutumin da yake da tsaurin kai a cikin addini, yake da sabo a cikin addini, Allah zai yi fushi da shi. Siffa ta farko. Siffa ta biyu,
hassada. Yahuda suna da bakar hassada, Yahuda suna da 'yan ubantaka, suna da kabilanci, cewa suke nahnu sha'abullahi al-mukhtar, mu kadai ne Allah yake so a duniya, don haka a lahira ma mu kadai yake so. Dukkan wanda yake da waɗannan siffofin to shi ma zai zama cikin waɗanda Allah ya fishi da su. Amma bari mu ɗan ji wasu ayoyi a cikin alkur'ani a idda Allah maɗaukakin sarki yake bayyana fushin shi da ya da Yahudu. Allah ya ce bi'sa mashtarau bihi anfusahum, Allah wadaran musanyar da suka yi wa kansu da shi. Allah ya ba su daraja, duk wani annabi cikinsu ya bayyana, duk wasu salihai da bayan Allah sun bayyana cikinsu, sai dai kaico sai suka yi wa Allah godiyar mayu. Me yake nufi da godiyar mayu? Shine uridu hayatahu wa yuridu mauti. Allah ya kyautata musu, madadin su fi kowa bautar Allah sai suka zama miyagun mutane, suka yi ta fuskanta Allah da mugayen kalmomi. Ku duba duk cikin alkur'ani babu kafirin da Allah ya bada labari yawa Allah rashin kunya irin ba Yahudi. Allah ya ce laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya wa naqulu dhuqu azabal hariq. Allah ya ce bighairil haqq. Allah ya ce ya ji irin abubuwan da suke faɗi. Me suke cewa? Wai tun daga ran da Allah ya ce man zallazi yuqridullah qardan hasana, wa zai ba Allah rance? Sai suka ce ashe ma Allah talaka ne. To abin da zaka ce, idan da jahilai ne za a ce da jahilci suka yi magana, amma masana ne. Kaga ashe wannan magana da suke faɗi mecece? Galatsi ne. Sun san Allah ba talaka bane, amma sai suka ce inna Allah faqirun, Allah talaka ne don yana neman bashi, wa nahnu aghniya, mu kuma da yake neman bashi a wurin mu ne masu wadata. Sai Allah ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta wannan maganar da suka faɗi. Sai Allah ya ce amma fa dama akwai kullalliya tsakanina da su, wa qatlahumul anbiya, dama fa sun kashe min annabawa. To annan ne sai hadisi ya zo sahihi cikin sahihu Muslim, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya wani laifi ga Allah, Allah ya yafe mishi, sai ya zo sai ya sake kuntika wani laifin, don Allah ya tashi sai kama shi da wannan da wancan. Shine wa qatlahumul anbiya. Da sun yi wannan kisan annabawa, sun yi abubuwa kamar sun dawo kan hanya, sai kuma suka dawo su ne wa Allah tsiwa. Sai Allah ya ce to wancan laifin ma yanzu an yi musu tasau, don haka za a rubuta wannan, sannan kuma da tsohon laifinsu na da kisan annabawa, sannan Allah ya ce sai mu ce musu su ɗanɗana azabar gobara. Wannan na daga cikin mugayen halaye da Yahudawa suka bayyana wa Allah. Shine Allah maɗaukakin sarki ke cewa Allah wadaran irin wannan hali nasu, an yakfuru bima anzalallahu, da suka kafircewa alqur'ani da Allah ya saukar, baghyan, wai saboda ƙiyayya, an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi, wai dan menene Allah zai saukar da falalar shi ga wanda ya so daga cikin bayin shi. Ma'ana abin da Yahudawa suka so shine ya zama su ne za su rinka wa Allah dictatorship, tunda da ya sa su ne zababbu a farkon halitta, to wai daga baya duk wanda Allah zai zaba to ya shawarce su tukuna. To amma wai tunda har Allah ya je ya dauki baiwa ya ba wani can gefe guda, sai suka ce to Allah ya saba, don haka tunda ya saba to su ma za su saba mishi, sai suka kafirce mishi. Kawai wannan baka kiyayya da hassada ce, wai dan me Allah zai yi abin da ya so cikin bayin shi. Sai Allah ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadabin, sai suka waye gari cikin fushin Allah tare da fushin dama da Allah yake da su a da. Sai ce walil kafirina azabun muhin, lallai dukkan wani kafiri akwai azabar wulakanci a kan shi. To wannan aya ita ta cike mana da cewa ashe duk wanda ya ɗauki ɗabi'ar Yahudawa to zai haɗu da fushi irin fushin da Allah ya da Yahudawa, ba sai Yahudawa ba kawai. Saboda haka in an tashi fassara ghairil maghdubu alaihim, ya Allah banda waɗanda kai fushi da su, to a saka malaman bid'a a ciki, malaman son zuciya, waɗanda saboda hassada da ƙiyayya wai har sai suka zo suna cewa in kuka ji an ce wane to baban shi wane ne a shehuntaka, shi ɗan gidan waye a fagen malanta, menene tarihin gidansu game da malanta, don haka wai yanzu 'ya'yan shehunnai kowanne ya hau kujerar baban shi sai a ce wane ɗan gidan shak wane. Ma'ana
Allah maɗaukakin sarki ba zai sake falala ba sai ga gidan shekwa ne da gidan shekwa ne? Ba wannan ne principle ɗin Allah ba. Tsarin Allah maɗaukakin sarki, Allah yana sakin baiwar shi ne inda ya so. Sanda Qur'ani ya sauka me suka ce? Cewa suka yi min alqaryatayn azim. Me yasa a cikin Makka ba za a samu wani babban mutum ba ko a Ta'if sai a samu yatimu Abi Talib, marayan gidan Abu Talib, maraya? Sai Allah ya ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu. Wallahi jama'a, kuna nan a anguwarku sai Allah ya jarabce ku. Mutanen da kuke ɗiban sauran tuwo ko ɗan ƙanzo ko ɗan dagwa-dagwa kuke kai musu, sai ku ga Allah maɗaukakin sarki ya fitar da ciyaman na local government daga gidan. Abin da ake so kawai ku sallama wa Allah, ku ce wannan yin Allah ne. Ina fata an gane. Amma a kul ka ce ɗan gidan wanan muna nan, to da wa kake? Idan da ane wa kai, ai da shi bai isa yi wa kanshi ba, kuɗin da aka sani da ku za ku yi wa kanku. Wannan shine sirrin da ya sa Allah maɗaukakin sarki ya fushi da Yahudawa. Wa fil ma'ida, a cikin ma'ida Allah ya ce qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah. Kuna son in gaya muku mutanen da suka fi kowa samun mummunan sakamako a wurin Allah? Amsa ita ce na'am. Sai Allah ya ce man la'anahu Allahu, wanda duk Allah ya tsine wa albarka shine ya samu mummunan sakamako a wurin Allah. Wa ghadiba alaihi, Allah ya fushi da shi. Wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazir, Allah madaukakin sarki ya maida daga cikin su aka samu birai, daga cikin su kuma aka samu aladai. Wa abada taghut, sa'annan kuma aka samu daga cikin su masu bautar wani abu wanda ba Allah ba, sa aje wani ƙato suna bautawa. Su ne Yahudawa, su ne mutanen da suka fara bautar taghut. Wane ne taghut? Shine malami ko mai mulki wanda zai zauna yana canza dokokin Allah, yana ɗora mutane a kai kuma mutane ainihin suna bi. Sai Allah ya ce ula'ika sharrun makana, waɗannan su ne suka fi kowa mummunan matsayi a wurin Allah. Wa adallu an sawa'is sabil, kuma waɗannan su suka fi kowa ɓacewa ainihin daga kan hanya. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga fushin Allah jama'a. Don haka jama'a a dage da addu'a, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ka ɗora mu akan hanyar waɗanda ka yadda da su, waɗanda kake da kyakkyawar alaƙa da su, waɗanda kai wa ni'ima, ba hanyar waɗanda kai fishi da su ba kuma ainihin hanyar nasara ba. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, sai mun zo ainihin karatu na gaba za a zo a ƙarasa tafsirin ainihin wannan ainihin ayoyi, sa'annan sai a zo kuma a shiga tafsirin. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. idan jama'ar musulmi ba su manta ba, har yanzu ba mu gushe ba, muna ƙarshen ainihin tafsirin suratul fatiha, a inda ainihin muka karkare idda Allah maɗaukakin sarki yake koyar da mu addu'ar da ta zo a ƙarshen suratul fatiha mai cewa ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Muka ji ainihin al-maghdubu alaihim sune yahudu, sune ainihin yahudawa. Mun fara kawo bayanai dangane da ainihin wato waɗannan dalilai dangane da cewa al-maghdubu alaihim sune yahudawa, sai lokaci ya ƙure mana. Waɗanda daga cikin ainihin dalilan da muke kawowa, akwai ayar suratul ma'ida a idda Allah maɗaukakin sarki ke cewa qul hal unabbi'ukum bi sharrin min zalika masubatan inda Allah. Jama'a, ko kuna son in ba ku labarin wanda ya fi kowa mummunan matsayi a wurin Allah? Man la'anahu Allahu, wanda Allah ya tsine wa albarka ya fi kowa mummunan matsayi a wurin Allah. Wa ghadiba alaihi, kuma Allah ya fushi da shi. Waja'ala minhumul qiradata wal khanazir, kuma a cikin tarihin su aka samu saboda tsananin fushi da Allah madaukakin sarki ya musu, ya mayar da wasunsu suka zama ainihin alqirada, sune aladai, wato burai, wal khanazir wasu kuma suka zama aladai. Wa abada taghut, aka samu daga cikin su waɗanda suke bautar taghut,
duk wanda aka danka mishi dokar Allah maɗaukakin sarki ya yi mata tawaye ya koma yana bin wani tsari kowane iri ne, to shine ainihin ibada zuwa ga tagut. ma'ana Allah maɗaukakin sarki ya mutunta su, ya girmama su, ya ba su attaura, amma sai suka yi watsi da attaura suka koma suna bin ra'ayin wasu ainihin karti. Allah ya ce ula'ika sharrun makana, waɗannan sun fi kowa mummunan matsayi a wurin Allah, wa dallu an sawa'i sabil, sun fi kowa ɓacewa daga hanya wadda take ta gari. A wani wuri Allah maɗaukakin sarki ke cewa lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani dawuda wa isa ibn maryam zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Allah an ci kafirai daga cikin bani isra'ila, wannan la'anta daga Allah ta zo ta harshen annabi Dawud alaihi salatu wassalam da kuma ainihin wato Isa dan Maryam. Wannan ya faru ne sakamakon ainihin wato saban Allah da suke yi da kuma ainihin wato irin mugun ta'addancin da suke. Na daga cikin barnarsu shine kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Duk wata barna da suka fara to wa'azi baya sa su batta, sai dai duk abin da Allah zai musu ya musu, amma in suka yanke shawarar wata barna da za su yi to ba sa ainihin barinta. Allah ya ce labi isa ma kanu ya fa'aluna, Allah wadarai da irin wannan aiki da suke aikatawa. ina karanta waɗannan bayanai ne daga tafsirin al'imamu ibn kathirin dimashqi, a inda ibn kathirin yake kawo ayoyi da hadisai waɗanda yake tabbatar da cewa ma'anar al-maghdubu alaihim su ne yahudu. sai malam ya ce وفي السيرة عن زيد بن عمرو بن نفيل أنه لما خرج هو وجماعة من أصحابه إلى الشام يطلبون الدين الحنيف قالت له اليهود. يازو أتكين أينه اللتافين السيرة النبوية سأنكم وانا حديث ينا نندت أو قريدة قسكي أتكين صحيح البخاري زامزو مكرنتاش إن شاء الله تعالى. wannan ainihin hadisi ya faru ne daga ainihin wato wani dattijo mai suna Zaid dan Amr dan Nufail. Lokacin da al'amari jama'a, kasar Makka ta rikice, suka rasa yadda za su yi su samu ainihin shiriyar da Allah maɗaukakin sarki ya aiko da annabi Ibrahim da ita. Bautar gunki, tsafe-tsafe, nau'in kafirci ya yi yawa, sai aka samu wasu mutane guda uku sai suka yanke shawara cewa babu shakka kunne ya girmi kaka, sun ji wasiyoyi cewa annabi Ibrahim baya bautar gunki. To yaushe kuma suna danganta kansu zuwa ga annabi Ibrahim amma suna bautar gunki. A ƙarƙashin haka waɗannan mutane guda uku sai suka yi tawaye, suka ce fau ba za su bauta wa gunki ba. To ya za su yi? sai suka ce za su shiga duniya laliban addinin annabi Ibrahim. To waɗannan mutane daga cikinsu akwai Zaid ɗan Amr ɗan Nufail, baban Sa'id ibn Zaid, wannan ainihin ɗaya daga cikin mutane 10 'yan aljanna da annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su sa'adun sa'idun. to wannan sa'idu dan Zaid din baban shi yana daga cikin mutanen da suka yi wannan tawaye. Da ya fita sai suka tafi ainihin ƙasar Sham da shi da ainihin jama'ar shi, suna nemo asalin addinin annabi Ibrahim. to shi sai ya ainihin balle ya tafi wurin Yahudawa. da ya je sai Yahudawa suka ce da shi, to innaka lan tastati ad-dukhula ma'ana, ba fa za ka iya shiga cikin addinin mu ba hatta ta'khudha bi nasibika min ghadabillahi, sai dai in ka yadda kai ma Allah zai yi fushi da kai to sai ka zo ka joni da mu. mu dinnan ka gan mu Allah ya fushi da mu, to in za ka taho tare da mu to kai ma za ka samu naka rabon. faqala ana min ghadabillahi afirru, aini daga fushin Allah na gudo. bautar gunki iyaye da kakanni na suke, ina tsoron kada Allah ya fushi da ni kuma in taho cikin ku Allah ya fushi da ni. a'a. wa qalat lahun nasara, sai ya tafi wurin kuma kiristoci yan mishan, sai suka ce da shi innaka lan tastati ad-dukhula ma'ana hatta ta'khudha bi nasibika min sakhatillahi, to in fa zaka taho tare da mu sai ka hakura da fushin Allah wanda kai ma zaka samu. fa qala la astati'uhu, sai ce ba zan iya daukar fushin Allah ba. fastamarra ala fitratihi, sai ya je zaman shi akan wannan tunani nashi. shi dai ya yadda ce ba bautar gunki ba daidai bane, to amma menene daidai kuma bai sani ba, da haka sai ya zauna shiru, shine alal fitra, sai ya zaman shi ba wani hayaniya da ke ainihin damun kanshi.
wa janaba ibadatal awthani ya kaurace bautar gunki wa dinal mushrikin da addinin mushrikai wa lam yadkhul ma ahadin min al yahudi wala nasara bai shiga cikin addinin kiristanci ba bai shiga na yahudu ba wa amma ashabuhu amma abokan shi guda biyu fa fatanassaru sauran ainihin abokan nashi sai suka shiga cikin addinin christianity wa dakhalu fi dinin nasraniyya suka shiga cikin addinin nasara li'annahum wajaduhu aqraba min dinil yahudi idzaka sai suka ga addinin kiristanci ya dan fi dama a lokacin fiye da addinin yahuda wajen lalacewa don haka sai suka ga to da baki gwamma baki ko wa kana minhum waraqatu ibn nawfal daga cikin su akwai dattijo waraqatu dan nawfal shi ma protestant ne ma'ana shi ma yayi tawaye ga addinin gargajiya da addinin maguzanci sai ya shiga cikin addinin christianity hatta hadahu Allah bi nabihi lamma ba'athahu amana bima wajada min alwahyi radiyallahu anhu ana nan warakatu haka ya zauna a cikin addinin kiristanci ya zauna ya karatu tukuru har ya zama yana iya fassara ainihin linjila daga harshen da aka ainihin rubuta ta na asali zuwa harshen larabci ya zama babban malami a cikin addini shine har Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya karbi addinin musulunci ya rasu a matsayin musulmi. Haka al'amarin yake dama duk wanda yake neman shiriya sai Allah madaukakin sarki ya shiryar da shi. Waɗannan mutane a jahiliya ne suka zauna suka ga cewa sam addinin da ake ba daidai ba ne, suka tafi laliban addini. Wannan ya karkata ya je dawo shine ya dawo shi ainihin wato abin nan Zaid ibn Amr har ya dawo Makka. Aka ce ya zo sai ya rike labulan Ka'aba ya ta kuka yana cewa Allah dangin mu sun bata, ni kuma ba zan bubata su ba, Allah ka ji tausayi na. Ana cikin haka Allah ya zo da addinin musulunci, shi ma ya karɓi addinin musulunci ƙarshen rayuwar shi. Sannan sai Waraqatu ibn Nawfal shi ma ya karɓi addinin musulunci. To sauran sun zauna a cikin addinin Nasara har suka mutu a ciki. To wallahu a'lamu, ina zaka ce matsayinsu? Ingantacciyar magana ita ce Allah maɗaukakin sarki ba zai azabtar da su ba, domin sun yi tawaye daga abin da suka tabbatar da cewa bata ne, kuma ya tabbata bata ne shine bautar gunki. Suka tafi zuwa ga mai neman tauhidin da ya fi kowanne kyau a wannan lokaci shine wanda suka samu, shine da yake cewa illa baqaya min ahlil kitabi, sai yan waɗannan tsiraru da suka rage daga kiristoci da yahudawa. Su ma kuma sai suka ga waɗanne ne suka fi lalacewa, yahudawa, sai suka kauce wa yahudawa. To waɗanne ne masu dama shine sai suka tafi sai suka shiga cikin christianity. Menene ya kai su? Neman gaskiya ne ya kai su. Ina fata an gane. Don haka waɗannan ba za ka kira su batattu ba, mu ne musu fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Jama'ar musulmi, wannan shine ainihin ƙarshen tafsirin suratul Fatiha. Allah maɗaukakin sarki ya sa mana albarka a cikin abubuwan da muka je. Wasu mas'aloli waɗanda suka rage nake so in tattauna mana su dangane da abin da ya shafi suratul Fatiha. Al-Imam Ibn Kathirin yake cewa mas'alatun was-sahihu min madhahibil ulama annahu yughtafaru al-ikhlalu bi tahriri ma bayna ad-dadi wad-dha. Ingantacciyar magana ita ce malamai suka ce an yi sassauci, ana yin afuwa dangane da duk abin da ya shafi harafin dadun wanda da yawanci mutane ba su iya faɗin shi ba, musamman mutanen da asalinsu ba larabawa ba ne. Dadun baya faɗuwa sai su koma suna faɗin shi a matsayin za. To malamai suka ce an yi sassauci in mutum ya kasa faɗin ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ya koma yana cewa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. In har iyakar iyawa shi kenan to an yi sassauci akan haka. Ma'ana wannan fatawa za ta dawo te daidai da mu waɗanda za ka samu mutanenmu na ƙasar Zazzau ba sa ainihin wato iya faɗin ba, sai su ce la. Haka Zamfarawa, Kanawa kuma ba sa iya faɗin ba, sai su kira shi ra. Sai ka ji mutum ya ce gairil magarubi alaihim walarallin. Idan iyakar iyawar shi kenan sallah ba ta ɓaci ba, sai dai kuma bai halatta a limantar da shi akan waɗanda suka fi shi iyawa ba. Haka mutumin da zai ce ghairil maglubi alaihim walalallin bai iya faɗin ba, sai mai da shi la. Shi ma ba a cewa sallah shiga kan shi ta ɓaci idan iyakar ƙoƙarin shi kenan.
ina fatar an gane wannan mas'ala kenan. al-imam an-nawawi ya tattauna ta da cikakken bayani a cikin littafin al-azkar. Allah ya taimaka. to sa'annan sai kuma al-imam ibn kathirin yake cewa faslun yustahabbu liman yaqra'u al-fatiha an yaqula ba'daha amin. duk wanda ya karanta fatiha ana so ainihin ya ce amin a ƙarshenta. mislu yasin, kamar yasin. wa yuqalu kuma aka ce amin din nan bil qasri aidan, ana iya cewa amin. wa ma'anahu allahumma stajib. to abubuwa guda biyu anan ko kuma guda uku. abu na farko, duk wanda ya karanta fatiha a cikin sallah ne ko ba a cikin sallah ba, to ana so ya ce amin. abu na farko kenan. abu na biyu, shin ane mata madda? malamai sun kawo fuskoki da dama. wasu suka